Muna tare, mu ci gaba da kasancewa tare. Ni ne naku Sufyan S Dabo aka likitan mota, na ƙara kawo muku wata tsarabar. Dukkanku na ji saƙonnin tambayoyinku. Na taya za ka gane mota mai lafiya ko kuma mai aminci wadda ta dace da kai idan ka tashi siyan mota. Sannan a bidiyon mu na baya na yi bayanin ta yadda za ka samu mota mai lafiya da kuma abubuwan da za ka duba a jikin motar da za ka siya ka gane mai lafiya ce ko kuma kura ce da fatar akuya sai ka siya ka yi regretting. Idan har ka kiyaye waɗannan abubuwan da zan faɗa maka, da za ka dinga lura da su a duk lokacin da ka tashi siyan mota Tuwaris, bidin ko mota second hand, da ba kai ba regretting daga baya. Kai dai ka ci gaba da kasancewa tare da Davo Drive. Davo Drive, lafiyar motocinku. Siyan mota a yanzu ya kasu ta hanyoyi daban-daban. At this century akwai hanyoyi da yawa na siyan mota waɗanda dukkansu ɗaya ce garanti wadda ba ta da matsala, sai dai sauƙin sauran hanyoyin shine yasa ake amfani da su. Kafin nan bari in baka hints waɗanda za su yi matuƙar maka amfani, saboda waɗannan hints ɗin za su sanar da kai bayanan da kake da bukata akan duk motar da ka tashi siya, second hand ko Tuwaris, tun kafin ka ga motar. Sautari ina baka shawara duk lokacin da ka tashi siyan mota kar ka tafi kai kadai, ka tafi da wani. Ba wai kuma ina nufin ka tafi da abokinka ba ko matarka, abinda nake nufi ka tafi da car inspector wanda ya san mota, specifically bakaniken da kai yarda da shi ya raka ka, saboda hakan zai taimaka maka sosai ka sai mota mai kyau ba wadda za ka yi regretting ba, dan ya fi ka sanin mota mai kyau. Akwai abubuwan da ba ido ne zai gansu ba, experience ne kawai zai amfani. Duk da a cikin makaniken akwai wasu waɗanda ake haɗa baki da su ce mota ta yi don wani abu da za a yaga musu in an gama cinikin, ko kuma don baya so ya daina ganin fuskar ka ne a gareji ne, oho. So wannan bidiyon zai taimaka maka da hint ɗin abubuwan da zaka kalla idan ka tashi siyan mota ka gane mai lafiya ce ko kuma mara lafiya ce. Da kanka ko makanike ba zai iya rufe ma komai ba akan motar. Ina son ka sani yana da wahalar gaske ka samu mota sakan wadda ba ta da matsalar komai, sai sa'a ake samu a mafiya yawan lokuta. Waɗannan matsalolin su ne za mu yi bayani a kansu, mu fito maka da su fili da za su taimaka maka a duk lokacin da ka je siyan mota, don ka gane wace matsala ce mai sauki da kuma saukin magancewa a jikin motar. Sannan kuma mu saka a layin cinikin da za ka yi baka shiga ciki ba akan motar, don ganin matsala a jikin mota yana rage mata farashi sosai. Kafin nan ka yi subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Dabo Drive, lafiyar motocinku, don sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyon da zai amfane ka da motar ka ta zauna lafiya. A duk lokacin da ka ga mota online kana da sha'awar ta burge ka, kai magana da mai sai da motar siya za ka yi, to kai ya kamata ka zaɓi lokaci ku sa rana ku haɗu a gurin da ka aminta da shi, kuma ido na ganin ido, saboda ciniki mai tsafta, safe and secure. In kuka haɗu bayan kun gaisa sai a fara business. Da farko ka fara duba jikin motar ka, zagaya ta ko ina, kana duba bodin motar cikin nutsuwa ka ga ya kilin ɗin motar yake. In mai sayar da motar ya ce maka wannan motar da fentin ta zo da shi ne, fentin zaka iya confirming in nata ne ko kuma sake yi mata akai cikin sauki. Ka sa tafin hannunka ka shafa motar, da ka ɗan ji kurji ko tudu da kwari hannunka yake shiga, to hakan yana nuna maka ba fentin ta bane, fenti aka sake yi mata, saboda ko fentin ta yayi fading ko kuma an yi accident da ita an yi final bitin ɗinta. Sai kuma ka duba tayoyin motar ka ga kyansu ko kuma sun tashi daga aiki. Ba iya kallon su da ido bane zai tabbatar maka da haka, sai ka sa hannunka zaka gane, kamar yadda muka yi bayani akan taya a bidiyon mu na baya. Duk wanda ya kalla ya san taya ake gane taya mai kyau. Sannan ka leka shock absorbers din motar, in ka ga spring din shock absorbers ya karye ko ya saki, to motar ba ta da alignment. Abu na gaba kuma da zaka duba shine jikin lagirato, radiator. Akwai sadal a saman shi zaka kalla ka taba da hannunka. In ka ga alamar duka ko lotsewa ko malmal kwadewa ko kuma an yi masa walda, to tabbas hakan yana nuna maka wannan motar an taba hatsari da ita, kuma zai iya yiwa hakan ne yasa za a siyar da ita saboda wata matsala ta daban. Wannan shine abu muhimmi wanda yake sa a sai da mota a ko ina a fadin duniya. Bayan nan sai kuma ka koma daga bayan motar wajen salansa, ka sa 'yan yatsunka guda biyu a cikin salansa pipe ka gogo dattinta. In ka ga mai maiko a 'yan yatsunka, to wannan yana nuna maka salansar motar tana likin, sannan kuma injin motar yana da matsala. Daga ka ga wannan alaji sa takalman ka tafi ka hakura da wannan motar. Sannan zaka iya duba boot ko da motar tana da fire extinguisher ta kashe wuta, spare tire, C caution triangle, wheel spanner da kuma jug. Sannan ka koma gaban motar ka buɗe bonnet, ka duba ka ga wani waje da ya saki a jikin injin motar, ko ya tsatsa ko waje da yake naso ko zubar da mai. Sannan ka taba ƙananan ramukan da suke jikin lagireto, da kaji kana iya lankwasa su da hannunka, to radiator motar ya mutu sai an canja shi. Shi kuma inji ka mai da hankalinka gaba ɗaya akan bulo inji, ko zaka ga mai yayi dark brown a wani waje. In ka ga hakan, to hakan yana nufin gasket yana likin mai, wanda hakan zai ci kuɗi sosai kafin motar ta dawo daidai. Sometimes ma har ka rabu da motar ba za ka iya maganin wannan matsalar ba. Sannan ka
ka duba roban man birki ka tabbatar bata huje ba kuma bata ɗiga ta wani wajen. Sai kuma ka zaro tsinken injin oil ka duba gejin bakin man motar. Sannan kuma ka kula da kalar man yayi baki ko ya fita daga launin mai. Idan ka ga yayi baki wuli kuma akwai wani dan dago-dago a cikin man, wannan alama ce ta injin ya gaji kuma zai iya bugawa a koda yaushe. In kai duk wannan ka gama da wajen motar sai kuma ka duba cikin motar. Da ka buɗe motar ka fara duba seat ɗin motar na gaba da na baya. Babu inda kujera ta yage ko wani guri ya cire ko wani stand ko kuma wani damage a jikin kujera. In duk ba ko ɗaya sai ka yi wa motar ki. Ka kunna air condition ka je yana aiki yadda ake so, sannan ka duba screen ɗin motar ka ga malejin motar. Ka ga adadin tafiyar da aka yi da motar a wajen mai motar. Duk da in mota ta samu kulawa ana lura da sabis ɗinta akai-akai. Yawan malejin mota ba wata matsala ba ce. Step na gaba ka duba ka fitilar motar ta gaba ta baya ko tana aiki, da rediyo da kuma wifar motar. Ka kunna kowanne ka kashe sau biyu, sannan ka juya steering motar all round dama da hagu. In ka ji yana cijewa, to probably power steering motar baya aiki ko yana da matsala. Sai kuma kawo motar ka gwada driving. Ka kunna rediyo sai ka tuka motar kana tafiya kana taka birki sosai. In ka ji birkin yana rawa ko yana makalewa, ko ka ji yana wani ƙara, in yi haka to birkin ko wani bangare na jikin birkin yana da buƙatar a canja shi. A lokacin da kake driving ka shiga galan-galan da ƙananan ramukan kan hanyar ka don ka tabbatar shock absorber motar ba ta da wata matsala. In ka ɗan ji wani abu ko kuma shock absorber motar tana rawa, to tana da matsala, ta gaji, tana buƙatar a canja ta. Sannan kana tafiya a hankula kana ƙara speed kana ragewa don ka fahimci a giyar motar take karɓar canji. Ta yadda za ka fahimci haka shine a kowace mota idan kana cikin tafiya kafin giyar mota ta karɓi canji, malejin motar yana kaiwa 3 kafin giyar ta canja. In a wannan baya kaiwa motar take karɓar canji, to motar tana da matsalar giya. Bayan duk ka gama duba motar kuma ka ji tama, sai kuma a koma ciniki ka faɗi nawa za ka sai motar. Sannan ka riƙa duba nawa motar za ta ci in tana da wata matsala kafin ta dawo daidai a hannunka. Ka faɗi farashin da za ka iya siyan motar akai baka shiga ciki ba. Ka kuma duba takaddun motar ka ga sun cika intact. Duk wanda ya kalli bidiyon mu akan takaddun mota ya san ta yadda ake duba takaddun mota. Da ka duba takaddun motar sun cika kuma an sallama maka motar, sai a change of ownership ka biya kuɗi ka ɗau mota. Congratulations, kaya amarya, sauka lafiya, Allah ya tsare. Idan ka yaba da wannan bidiyon yi subscribe ka danna ƙararrawa. Idan kana buƙatar wasu dabarun siyan mota cikin hikima, kai mana magana a comment section ɗin da yake ƙasa. Kar ka manta ka yi likin bidiyon nan sannan ka yi sharing ga waɗanda kake so su gani su ma su ƙaru. Sannan kuma ka yi subscribe. Daba Drive, lafiyar motocinku.